da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare a jura da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare har daura da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare har daura siyasa sai jarumi duk mai gudu ku gane sai ya gume kai sarki yana kira mun bar hakimi shayi muke buɗa masu ruwan dime koyar da gaskiya sai malami kai gogon ba za mu ɗauka ba ba kai da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare Sardauna kai muke so kai za mu yi mai taimako a yanki shi za a yi kai ni gamba yau ganin ka nake so da yi inda na ganka na san na ballayi na san zama a daji sai laulayi Sardauna za mu ɗauka kowa ya je ne kai gona mu za mu ɗauka mun zagi ne neman halin wuya to kuma dole ne kai na tabbatar da kyautar mai bamu ne kai haƙuri da juriya wannan namu ne kai zaɓe muke jira a gamba fito guje da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare har daura ba da ɗan gari kai yan taura mun fito ga mu da ayare ringin maza da mata na cikin gari kai mai nuna gaskiya ga ma a zahiri mai zan da zodiya ta asa dubu ɗari duk mai zama a furzun ya san mare dan koli shi yake son cikin yari kai Sardauna kai muke so kai zafi mai shuka kankana daga kuma tanina dan takarar mu kai zami a ko'ina mun bar su ƙoƙo sai sun yi jina-jina na san tuwo biyar sai an ɗanɗana zaɓe muke jira ko dai sai da kai da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare har daura hasada sai sun sha wuya kai ko kai muke jira ba wani dan tsiya bai taimako muke ya wuce mikiya kayan kwarai a shago sai na siya mota muna shiga bar godiya goga muna siya domin rijiya da na sani muka yi da mai wuya mun ɗauki ɗan kuna ma gayyar tsiya kai muna mi ya fi ƙarfin na su bujiya kai Sardauna rabu sarkin mai ya ce baka da mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kare har daura mai ba mu ba to ku ban ba
kai ga wanda zai yi gyara domin gaba to mu jam'iyyar mu sai mai san ci gaba kai mu gaskiya matasa ba gaiba ba kai sai gamba taurarin guji zakire hey. Domin neman ƙarin bayani 090-29-12-41-48 daga Teku Classic Studio Lagos State a ci gaba da sauraro lafiya na gode. Ashe dangin rama ku gane sai ya kuwa to jaki yana bidar kyomfe kuwa gana mu ya fi karfin mu iye kuwa rigin da taura ba san jan faduwa tare da wani kai muke so kai zame ja mu zo mu je dan alkhairi mu kafa muke angon PDP kowa na karin har taura nuna taimako kuma ga agaji kai zaɓe muke jira mu dai mun gaji ringin da taura sardauna ko ina kazar mu ta yi kwai kuma ta kyankashe kai gaskiya guda a malkashe gubu dan halak mai kyale gayyar ashe kai wanka da sabulu ya fi huta ashe addu'a kawai muke zaɓe ya zo za mu zo mu je dan alkhairi mu gamba muke angon PDP kowa na kari kadura gamba muna ji da shi duk ayyuka na yanki ya zo da shi ga taimako matasa ku ji har da shi kai gugu dan gujin gushi tsari da shi kai ba yaudara a tsarin mulkin sahi aiki muke bukata kuma za ya yi sai na faɗa ba na faɗa da kowa domin bida kai mi gyalaba ruba mu dauko gyada dingin haɗi da taura ta gamban mu je ja mu zo mu je dan alkhairi mu kafa muke angon PDP kowa na karin har taura duk mai gini ashe ya san tubali kai canji kawai mu je mu mai hankali tarin yawa mu je fannin